Masu sauraro assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na gyara kayanka, wanda bahaushe ke cewa baya zamowa sauke mu raba. Kuma har kullum ni Usman Suleiman Zaria ni ne ke gabatar da wannan shiri. Sannan Binafa National Orientation Center su ne suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Alhamdulillah, kamar yadda muka ɗauko bayani a satin da ya gabata dangane da badakalar da take afkuwa a halin yanzu, duk da cewa shekarar ta wuce, game da result na ƙasar Kwatano da ƙasar Togo kamar yadda hukumomi suka ayyana. To, kamar satin da ya wuce mun kawo bayanin, sa'annan kuma mun ba da shawarwari, ko in ce mun ɗan yi abin da za mu iya. A yau za mu ba da shawarwari ne, ko in ce zan ba da shawarwari, sa'annan kuma zan haska ma wasu al'umma, zan haska ma gwamnati wani abu wanda ina tunanin kamar ba ta san da shi ba ne. Har kullum sunana Usman Suleiman Zaria, kuma ni ke gabatar da wannan shiri. Sa'annan kuma wannan shiri muna yin shi ne domin al'ummanmu ta Najeriya, musamman al'ummanmu ta Arewa, waɗanda muka taso a cikinsu. Su ne 'yan uwanmu, jininmu, abokan hulɗarmu, abokan kasuwancinmu. Al'adar shirin za mu tafi kai tsaye zuwa ga abubuwan da za mu tattauna. Abu na farko shine, a wancan shiri na farko na ce certificate ɗin SSCE a kai na takaita. To, yanzu ina haska ma hukumomin Najeriya, ba hukuma waɗanda za su je su amshi cin hanci ba, a'a hukuma wacce take aikin za ta yi. Diploma ko ita kanta da yiwuwa ko da buƙatar a je a sa idanu a kan diplomomi da mutane suke kawowa, musamman polytechnics da wasu wurare. Har ga Allah a wasu wuraren ba karatu fa ake ba. Akwai inda yanzu wani zai iya gaya maka in je da kuɗinka za ka je ka yi registration. Wannan shi ne ma mai ɗan sauƙi. Za ka yi registration, idan ka zo ka yi registration za ka ringa zuwa, in ka samu dama ne ma za ka je ka dinga yin lecture akai-akai, ko yadda ka ga dama, punctuality da sauransu. Kuma wannan matsala ce mai girmar gaske, ba don komai ba, sabida ba za a haifi ɗa mai ido ba in dai ka je ka yi registration ne sai ka ga dama sannan ka dinga zuwa lecture. Ba za a haifi ɗa mai ido ba. Kuma a wasu wurare musammatan al'umma suna ɗora karen zargi akan me yasa ake samar da malamai daƙiƙai. To ai wannan abin a buɗe yake malam. Ka san me yasa? Shine idan za ka karanci medicine, score nawa ake buƙata a JAMB ɗinka? Idan za ka shiga FCE,
inda ake karatun center ta education din score nawa ake bukata. Wani fa sai ya faga ya rasa jami'o'i sannan zai dawo ya canza abubuwansa a jikin jam ɗin shi sannan ya zo ya nemi FCE ko ya nemi polytechnics. Wannan shi ne. To wanda ya kasa cin score da zai karanci engineering ko medicine ko wani abu wanda aka sa score mai yawa shine fa yanzu zai dawo education line ya zo ya koya. Me kake tunanin zai koya? Me kake tunanin kuma zai koyar? Kullum sai dai ƙara ma mutane kuɗi. Ga hanyar da za a kawo sauƙi da wannan. Yanzu misali a jihar Kaduna lokacin da Nasiru ‘yan Rufa'i ya zo yana tantance malamai ya ba da wannan shawara. Ya kamata a daina producing ɗin waɗannan mutanen waɗanda kawai su ba wallahi wasu ba karatu mai kai su ba. Kwalin NCE ne kawai nake ɗan bukata shi ma dai ba shi ba. A'a, ni kwali na university nake so to ba ni da ƙoƙarin da zan sami university sai in zo in yi FCE sannan sai in jona B8. Domin ta wannan link ɗin zan bi in samar da B8 ɗin na wancan jami'ar ina da digiri nake. Shi digiri holder ne. To kamar haka ne. Kuma a wancan mun ɗora wa gwamnati alhakin ko zargin me yasa ba a amfani da ƙwarewa a wannan ƙasa tamu. Ai akwai ƙasashe waɗanda in ka je za ka ga ana amfani da ƙwarewa ne ba result ba. Yanzu misali a ɓangaren lafiya ba magana ake yi ta result ba. Ƙwarewa ne. Duk result ɗinka yanzu in ka zo kai allura aka samu matsala. Kana tunanin result ɗin za ka dinga nunawa kana ba ma mutane matsala? Zai yiwu an ji wannan shi ya je PhD yake da shi a ɓangare kaza ko ku a ce a'a shi digiri yake da shi a nursing amma ya yi ma ɗanka allura ɗan kuma ya samu matsala a cinya ko a ƙafa. To yanzu da Allah gobe in ka tashi ɗauko ɗanka za ka kawo shi allura wurin wannan mai saboda shi yana da kwali za ka kawo shi? A'a ya ba ɗanka magani ne ya sha magani daban cuta daban. To yanzu still dai shi ɗin za ka dinga kawo ma ɗan? Ba haka ba ne. To wannan ta sa mutane suke zuwa suna farautar result na bogi. Kuma a shawarce gwamnati ta canza ta gani. Daga ran da aka ce yau gwamnati ta canza tsarinta ina tabbatar muku wallahi duk irin waɗannan abubuwa yanzu misali idan ƙwarewa ake bukata a ina za ka je ka sa me za ka yi da result bayan in ka zo sai an tantance ka. Yanzu fa saboda rashin tsari na gwamnatin Najeriya fa yasa za ka ga an ba da tallafin noma wai amma wai sai a zo a samar da waɗanda kwata wallahi wani in ya rike yanzu da za a samu malamin noma malamin gona wallahi wani in ya rike fatanya sai an ci shi gyara. Ina rantse muku sai an ci shi gyara rike fatanya ba sai an ci shi gyara. To ni bari in ba ku ma wani misali. Lokacin da ina JS2 2005 ina JS2 a makaranta. Sai wani malami muka yi latti sai wani malami sai ya samu noma. Da ya samu noma sai muka rike fatanyan. A ƙa'ida shine zaka ba daga inda zaka fara nan zaka ba baya sai ka ringa shiga cikin ciyayin. To mu sai muka faro daga cikin ciyayin muka ɗauko noman. Sai ya kalle mu yake cewa yanzu ku ba ku iya noma ba? Sai muka ce wallahi ba mu iya ba. Ba ku iya ba? A ina kuke? Muka ambaci sunan anguwanmu.
sai ce to ba za ku iya ba, shi ya ɗauka ɗan garin da muke karatun ne. To wannan wani abu ne na rashin tsari. Za ka ga wani yana da gona kuma yana buƙatar abin da za a bada, amma saboda rashin tsari wallahi tallahi ba zai samu abin ba. Wanda shi kuma wani ma fa za ka gan shi 247 yana gareji ne, ba 'yan gareji ba ne nake suka, a'a shi na gani ne yana gareji shi 247, ba yi da alaƙa ma da noma, amma kuma shi ne kan gaba, ko in ce ya mafi kowa samu. Akwai wanda wallahi kai ko kashi ma baya kai shi gonan. Ba ana cewa ni da gona sai dai in zan yi taroso ba, to wallahi wani taroson ma baya kai shi gonan. To dole in dai ana kan wannan tsari, to za a ta samun matsala. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, abin da ya sa gwamnati take irin wannan abin, saboda gwamnati sun ɗauki wa kansu wani tsari. In dai kana so ka yi zalunci, a wannan ƙasa, to sai ka yi karatu. In dai kana so ka zama azzalimi ba, sai ka yi karatu. Na san mutane za ku yi mamaki me yasa na faɗa haka. Kana so za ka zama ɗan siyasa, wallahi sai ka yi karatu. Za ka gabatar da takarda wadda take nuna ka yi karatun primary, secondary, ko diploma kake da shi, ko national diploma, ko NCE kake da shi, ko kana da degree, ko kana da masters, ko kana da PhD. To kwaɗayin ina buƙatar na zalunci al'umma shi yake sawa waɗansu suke zuwa su farauto result ɗin da yake na bogi. Zai zo ya sa a kan ya je ya bayyana domin a ƙara mashi girma, ya zama ya samu promotion. Ina muke kai rayuwarmu? Muna sa rayuwarmu ne a matsala, kuma gwamnatocinmu su suke samu a cikin wannan matsalan. Mun san yadda ƙasanmu take. Yanzu abu ɗan ƙalilan zai sa a kori mutum daga jami'a, yana 300 level, yana 200 level, wani yana 400 level ma, kuma ba inda zai kai ƙaran shi. Yanzu in kana so, idan wurin 'yan sanda zai kai ƙaran, 'yan sanda za su gama cinye mishi kuɗin shi, amma babu wanda zai taimaka mishi. Kai lecturer ma na kusa da shi ma taimaka mishi yake yi. Mun sani fa, wallahi mun sani. Yanzu akwai yara wanda wani abu ya haɗa su da wani malami a secondary school ɗinsu. A secondary fa. Malami ne yake musu magana ta banza wacce bata dace ba. Na rantsi har a cikin mata aka samu wata waje ta goyi bayan wai malamin. To abin da su ba su sani ba shine, masu irin wannan binciken raba ka da aikinka suke yi. Shi yasa ka shiga taitayinka kafin aikinka ya zo ya kuɓuce maka. Za ka zo kana jan ido ne, kana ganin abu, wallahi yanzu waɗanda za su, inda a ce Najeriya za a yi tsari mai kyau, a samo mutum nagari, a samo tsayayyen mutum, a ce ya yi aikin shi akan masu fake results ɗin nan, wallahi tallahi a wancan shirin na gaya muku Najeriya ba zai ta yi sakwa-sakwa. Sai an ga wasu gidajen ba mutane, duk an kore su. In la koren za a yi ba, kawai in dai an same ka da fake result, kawai a kore ka a ƙasar nan, ka gani ba ana zafi dan boka za ka ba, sai an samu sauki. Ba abin wasa bane Allah, saboda mutane suna nan. Sai idan lokaci yayi,
an samu shugaba ko an samu tsayayyen mutum wanda zai yi magana a ji, ko kuma wanda zai yi aikin shi domin Allah, domin ya kare ƙasarsa daga zalunci, za ku ce abin da na faɗa gaskiya ne. Zalunci ne. Ka zo kana ɗaga mana me yake da suna, kana ɗaga mana wuya, ko kana ɗaga kai ka je ka yi digiri, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza. Ashe digirin ni kaina ma zan iya yin result. Ina shiga fezilla zan haɗa ma result irin naka, in sa a hoton ka ma zan sa. An iya irin wannan abin fa. Sannan tsokaci na biyu, bayan da za a yi ka shiga camp ba tare da jami'ar da ka kammala ta turo sunanka ba. Ya aka yi jami'ar Benin ta turo sunan Umar Abdu? Wannan shine abin tambaya akan ku mahukunta Federal Ministry of Education na Nigeria. Federal Ministry of Education ga aikin ku. Ba yanda za a yi mutum ya shiga camp, in kuma akwai ban sani ba. To sai dama National Orientation Center, National Orientation Agency NOWA ba sa aikin su kwata-kwata. Ba sa yi. Idan NOWA tana aikinta a yanda yanzu a shekaruna ban taɓa sanin wani abu ƙarƙashin NOWA ba, sai da wiwi. Kawai na karanta ni a addini na ba halal ba ne, shi yasa ba na yi. Amma ba wai dan a Najeriya na san doka ba ce. A Najeriya ma ni ban san doka ba ce. In doka ce, wane ne ya koyar da ni? A gaya min. Babu. Amma kuma ana agencies ne, ana cire mata kuɗi, akwai ma'aikata, suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Haka ne, kuma ana cire kuɗin. To, al'umma mu sani, gwamnati ita ma ta sani, fake result matsala ne, musamman ma yanzu da aka gano wannan badakala. Ministry of Education mun ba ku assignment, ku je ku gano mana ya aka yi sunan Umar Abdi ya zo camp hukumar NYSCE. Ɗaya kenan. Sannan zargina na gaba, hukumar immigration masu kula da harkar shiga da fita. Mutumin nan fa bai taɓa zuwa, ko in ce bai je kwatanan nan ba a wannan lokaci, in ma ya taɓa zuwa. Amma ya aka yi kuka yi stamp na cewa ya shi, in su can ƙasar suna business da harkar, to mu ya aka yi mu ma namu ya zama business? Business? Mana. Wannan matsala ne, babba ma. Babba. Kawai yanzu kamar ni yanzu ina zaune a Zaria. Kawai sai in tura takardana ta je bakin boda, a yi min stamp cewa ai na fita na je Benin, na zauna har na yi karatu, ga shaidan zama na ma a ƙasan, kuma ga mahukunta sun sa hannu. Kai, kuɗi kenan. Kuɗi kenan. To da Allah, muna so al'umma, muna so hukumomi su sa idanu akan wannan. Sannan result na NCE, duk da cewa result na NCE ba kasafai za ka dinga ganin wanda bayi da shi ba, ko irin badakalar siya.
ina da ɗan shakku akan result na NCE, duk da cewa a Najeriya ne, amma su safe. Ni dai a tani ba zan iya zargin malaman NCE cewa wai suna ba da result, wai suna sayar da result ba, amma zan iya zargin suna producing na malamai daƙiƙai. Wannan shine, saboda wallahi akwai wanda za ku gansu sun yi NCE amma wallahi ba zai iya yin turanci mai kyau na koyar a matsayin shi na malami ba, ko ba zai iya yi ba. Wanda malami dama shine aka fi buƙatar a gan shi ya yi turanci, saboda shi turancin ai sana'arsa ce. To akwai su suna nan da yawa waɗanda ba za fa su iya yin turanci ba, kuma za ka ga ya fita. Akwai wanda jefi yakan shiga. Sannan akwai wani abu, hukumomi daga jami'o'i, polytechnics, federal university, federal colleges, dukkansu da sauran wurare, akwai ɗalibai da suke shiga makarantu ba karatu yake kai su ba, kai hasali ma ba su da alhakin zama a makarantar, ba su da shi, amma suna shiga su je su zauna su yi karatu. To da haka ake samun fake result. Mu ma a ƙasarmu ba, wannan wata hanya ne kuma 'yan jarida, manyan 'yan jarida su yi bincike akan wannan. Su yi bincike. Sannan a cikin bayanai, dokar ƙasa ta tanadar da ɗauri na shekara 14 ga wanda ya kawo forgery na result da sauransu. To ya kamata a ƙaddamar da shi a kai, ba a kan talaka ya kamata a ce doka tana wannan ba. Yau sannan akwai wani abu da na manta. Najeriya, ma'aikatan da suke aiki a Najeriya, don Jafar abinda nake so na ce dangane da waɗanda suke kasuwanci, waɗanda suke aikin gwamnati, domin a zargin Jafar ya faɗi cewa akwai wata jami'a, ita jami'ar a secondary school fa ake gabatar da jami'a, suna da faculty wurin guda 4 har da na law, kuma sannan alƙalai suna zuwa su amshi wannan result na wannan makaranta. To yanzu dan Allah, yanzu me muke gani? Alƙalan da dama zargin alƙalai muke yi, muna zargin alƙalai. To kun ga kenan idan aka tsananta bincike za a iya gano cewa to ta hanyar nan alƙalai suka bi kenan. Shi yasa sai ku ci zaɓe, ko ku duke ku zaɓi wanda kuke gani shine mafita a gare ku, sai wani alƙali ya zo ya canza muku tsari ko ya canza muku result, ya kawo wani wai saboda yana da ƙarfi, doka ta ba shi 'yanci. Ba wanda ya fi alƙali ƙarfi. Akwai wanda yake iya tirsasa ka yi, ya fi ka ƙarfi, sannan kuɗin da ake baka domin ka yi abin da bai dace ba, shi ma ya fi ka ƙarfi. To kaga alƙali ya ɗan je ya ɗan yi karatunsa na digiri, yana neman masters ko PhD, sai ya je ya sai wancan result ɗin, don dai ba za a ce bai da ilimin alƙalanta ba, ko kuma ilimi na lauya, amma kuma kaga ta inda fa result ɗin shi yasa ba za a taɓa, in dai a haka ake, to Najeriya ba ta zauna lafiya ba. Ba za ta taɓa zama lafiya ba. Muna yaudaran kanmu ne.
alkali bai san yadda aka yi ba ma ɗan jihar ba ne, kuma wai sai ya zo ya soke muku abu da kuka kuke kuka yi saboda rashin san gaskiya. Da yana so ya tara, tun da shi a gwamnatance ba a yi da shi alkali ne. To akwai su ya faɗa, kuma sannan muna ba ma gwamnatin Najeriya shawara, musamman Federal Ministry of Education, su sani je a yi bincike idan da yiwuwan za a yi banding ɗin wannan result ɗin na kwatana ne har abada a yi. Sannan kuma masu masharhanta, na ji masharhanta guda biyu, ɗaya ya ce idan aka gano mutum yana da result irin wannan na fake ɗin, a ba shi dama nan da shekara 4 ya kawo result na digiri. In ya kasa kawowa, a kore shi. Sannan wani kuma ya ce a'a, kawai a kore shi. Dama akwai waɗanda suke buƙatar aiki ba a ba su ba saboda ba su san wani ba, kuma yawanci manya ne suke da dan Allah, ina talakan da yake kwana bai ci ba yake da miliyan 2 da zai sai fake result? Ina yake da shi? Bai ci ba ne fa, shi bai ma ci ba, ina ya ga wani miliyan 2 da zai je ya sai fake result? Duk da cewa za a iya samun sauƙi ta inda an aka gano kai talakan ne. To amma mu a gwamnatance muna so hukumomi Ministry of Education su tsananta bincike sosai, su tsananta. Ba magana ake wai a bi diddiki, bi kwakwaf wajen gano ina wannan matsalan take, kuma a ɗinke barakar. Saboda wani kai kyauta idan aka ba wani result ya ce baya so. Wannan shi ne. Don haka ina mai jan hankalin al'umma, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Na gode. Allah, assalamu.